Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Scientist Abdullahi Ashiru. Kamar da kuka gani a wannan bidiyon, na san mutane dama wasu za su ɗauka cewa ko cartoon ne ko kuma aikin AI ne, wato Artificial Intelligence. Wadaman duka ba haka bane ba. Ga ɗaliban kiwon lafiya wanda karatunsu ya ɗan tafi haka, za su iya gane wannan cutar ko su taɓa jinta. Maybe kila ba su taɓa ganin irin wanga complication ɗin ba. Wannan cutar ita ce hemolytic disease of newborn baby, wanda a da ake kira erythroblastosis fetalis. Wato wata cuta ce wanda take faruwa ne a sanadiyar in uwa ta kasance tana da nau'in jini wanda muke kira blood group, negative blood group. Haka kamar misali a cikin da muna da blood group ABO muke da su baki daya, sai ta kasance uwar maimakon ta kasance positive sai ta kasance negative, shi kuma yaron da ke cikin cikinta ya kasance positive. Idan yaron da ke cikin cikinta nashi ya kasance positive, shi daman wannan yiwuwar kasancewar positive wani sinadarin protein ne wanda yake kasancewa a saman red cell surface na mutum. To idan mutum yana da wannan sinadarin protein ne, to shine jininsa zai kasance positive, while idan mutum bai da shi, shine jininsa zai kasance negative. To idan uwar ta kasance ba ta da wannan protein din a saman red cells nata din, to sai ta kasance idan ta samu juna biyu, sai a ce accidentally an samu wani dan damuwa haka, ko ta faɗi kan cikin ko wani buga ko dai wani abu makamancin haka, to sai wannan antibody nata sai su against wannan shi yaron da ke cikin mahaifiyar. Antibody suna against na fetus ne, tunda za su recognize nashi as a foreign wannan body, za su dauke shi matsayin wani bakon abu wanda ba nasu bane ba, za su kokarin su against nasu. To wannan kokarin against nasa da suka shi yasa ga cewa wannan jaririn ya kasance haka, jikinsa ya yi haka. Misali kuma ita wannan cutar da tana against mutum kamar yadda kuka gani wannan a cikin ciki, kuma tana against mutum har ma idan ya fito waje, idan jinin ya haɗu. Ɗaya daga cikin alamomin da ake gani za ku ga cewa akwai wannan mai take da suna jaundice, kuma yana sa anemia, wato ƙarancin jini kenan. Jaundice shine za ku ga cewa irin jikin yaro ya yi wannan yellow din. Sannan kuma anemia dama as you already know kusan ƙarancin jini kenan, sannan yana ma haddasa heart failure na jikin yaro haka da sauransu haka. Sannan akwai hanyoyin da ake bi a bincike. Hanyoyin da ake bi a bincike akwai prenatal testing da ana yi. Wannan prenatal testing ne shine ake duba irin nau'in jinin ABO system na, ana duba shi. In an duba sai a ga is it wannan uwar A negative ce ko A positive ne ko B positive ne ko B negative ne. To idan an same ta da irin waɗannan nau'in jinin, akwai yanda ake yi a kula da ita, wanda ko da hakan ta faru to insha Allah a iya samun wani sauki da kaso wanda yaron za ta kasance wannan antibodies ba su against nasa ba. Sannan akwai ultrasound scan da ake yi, wanda ake monitoring na shi developing na wannan yaron da ke cikin cikinta. Sannan akwai wannan mai yake suna synthesis wanda ake yi. Sannan cikin treatments wanda ake yi na wannan erythroblastoses fetalis nan, akwai intrauterine transfusion, saboda akwai wanda idan yana cikin ciki, idan wannan antibodies suka yi against nasa, to yana haddasa anemia kamar da na faɗa muku farko. Idan mutum ya kasance yaro yana da ƙarancin jini a yayin da yake cikin mahaifiyarsa, akwai uterine transfusion da ake yi. Akwai kuma exchanging transfusion da ake yi. Sannan kuma idan ya fito shine za ku ga idan ya developing wannan jaundice din, akwai phototherapy wanda ake yi, irin hasken da ake sa musu nan kamar da kuke gani haka. Sannan akwai supplement care wanda ake irin amfani da su haka wajen yaro ya samu sauki. And then akwai preventions wanda ake ɗauka, matakai wanda ake ɗauka na kariya kafin faruwar wannan abun. Su ne ana yi wa ita mahaifiyar resus immunoglobulin injection, ana mata administering wannan abun, sai ta kasance wannan negativity na jinin nata ba zai affecting wannan yaron ba. Wannan shine kaɗan daga cikin bayanan erythroblastosis fetalis, wanda a yanzu muka fi sani da hemolytic disease of newborn baby.